wanda ke nuna cewa yara ƙanana yana da muhimmanci ake dan fita da su, ake zama da su. Akwai wani malamin mu na tambaye shi na ce wai kai me yasa duk inda zaka je yawanci sai in ganka da yara? Sai ce akwai fa'idodi da yawa amma bari in ga maka guda biyu daga ciki. Fa'ida ta farko, zan ke karantan su ina kuma ba su darasi a abin da na ga ba haka ya dace su yi ba. Yace na biyu, yana saka min ƙarin kunya. Akwai abin da in ba da su na tafi ba, wani abin zan iya aikata shi, amma inda su ne zan gane cewa fa yanzu koyi suke a waje na, koda ya halatta. Ai akwai halal din da sai aka ce maka duk halal ne ake so a aikata. Ai akwai wani halal aikata shi ma kai banza ne in kai shi. To yace ga wani abu halal ne fa yana kallo, amma dan kunyan yara sai yake aikatawa. Sai kaga kullum muru'an nan ana kare ta. Ko wani ya tambaya, malam ya halatta na ci abinci da sirki na? Nace kwarai ya halatta, amma bai dace ba. Ka je ka zauna da sirikinka kana ci abu na ka karya mana abubuwa, kaga halal ce, amma akwai wani abu da za a yi. Akwai halal da yawa. To wannan bawan Allah yaro ne karami da yake bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yana son sa sosai da sosai. Karshen rayuwarsa ya makance Abdullah bin Abbas, ya rasu a garin Ta'ifa. Yadda ko ga malaman mun nan ana darasin